Idan mutum yana sallah sai ya yi tunanin wani abu mara kyau, zai iya yin istighfari a cikin sallah ɗin? Allah mai da malam gida lafiya. Na'am, ya halatta mutum ya yi istighfari a cikin sallah, kamar cikin ruku'i, a cikin sujada ana yin addu'o'i, su ba laifi mutum zai iya yin istighfari a nan, amma ba wai bayan ya karanta fatiha ko bayan ya karanta sura ba. Sannan mai sallah ya kamata ya yi kokari ya takaice tunani wanda yake ba shi da amfani a cikin sallah. Lalle ne mai sallah ya nisanci tuntuntuni na wato gaira babu dalili, don suna rage ladan sallah, suna cire mutum daga khushu'i. Wani bawan Allah ana ba da labarin cikin magabata wajen buga misali akan tsabar khushu'insu in sun zo yin sallah. Ciwo yake da shi, bai da lafiya ta kama sai an yanke masa kafarsa. To a wancan lokacin babu allurar kashe zafi, babu allurar bacci, babu wannan. Yace to in kuna so ku yanke min kafata lafiya lau, ku bari sai na kabbar sallah ina nafila. A lokacin na san gaba ɗaya tunanina yana tare da Allah, to duk yanda za ku yi da kafan nan ba zan waiwaice ku ba. Ka ji malam, la ilaha illallah. In an faɗi abin ko sai kaga kamar hankali bai zai ɗauka ba, amma lokaci ne ya sha bamban, imanin ne ya sha bamban, tanadin da suka yi wa kiyama ne ya sha bamban. Hakan kuma aka yi. So ba a so mutum ya tuntuntuni marasa kyau a cikin sallah, sai dai ya tuna lahira, ya tuna kabarinsa, ya rinka tuna abin da yake karanta a sallah. Shi yasa duk wanda yake bin liman sallah, liman mai manufa, in ya zo yin sallah wa'azi yake wa mutane a cikin sallarsa, yana jawo musu ayoyi ne da surori da zai rinka musu wa'azi a cikin wannan sallah. Kafin ya idar da sallah ya isar da wasu saƙuƙuka a cikin surorin da yake karantawa. To shi kuma masallaci mai bin liman ana so ya rakkaza, ya pay attention, ya nutsu, ya rinka saurara, yana bibiyar mai liman yake so ya ce ne. To in ka mai da tunaninka a wannan, to har a gama sallah za ga abin da ake karantawa shi kake tuna. In kai sujjada ko ruku'i kuma dama Allah kake ta kira. To abin da ake so. Amma mu yanzu mutum yana kabbara sallah zai ji shi ya tsinci kansa a mandawari. Daga nan ka tsallaka kai ne bata, har ka zagaya ta bayan airport, can ma ga ka a tasha za ka tafi Lagos, ka dawo ka wuce gonarka, daga nan ma ka dawo ɗakin matarka, ga kanan kana yi wa yara faɗa a gida, duk a sallah. Kafin mutum ya gama sallar farilla malam ya karaɗe garin nan gaba ɗaya. Su malamai kuma suka ce iya yawan tunanin duniyanka iya zabtare ladan sallarka. La ilaha illallah. Shi sa Allah ya bayanin mu'minai masu tsoron Allah su ne, ya ce alladhina fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda in sun zo sallah suna da khushu'i. So ku daina barin shaidan yana kawo muku tunanin duniya a cikin sallah. Wai ana ba da labari, wai wani ya yi sallah ya ruku'i, wayarsa tana ta ringin, ana ta ringin, tana ta ringin. Saboda tsabar kula da kada ya asarar miskol, ka sa akwai wanda ba sa son su yi asarar miskol, ya sa hannu ya ɗauko wayar, ya ɗauka a cikin ruku'i fa liman yana ta subhanallah subhanallah subhanallah, ya ɗauka ya ce hello assalamu alaikum, ya ce afwan da Allah sallah muke yi, ya mai da kayansa ya ci gaba. Kuma normal, ai shi wai yana ga yayi kokari, ko ba ka bane ba, afwan da Allah sallah muke yi, zan biyo bayan sallah, ya mai da kayansa ya ci gaba, ba wata kabli ko wata ba'di. Allah ga raba mu da rafkana. To wani ya ce shi kuma in dai zai taho sallah ba
sai ya yi haka, sai ya danne ta wayar, in ya danne in ta nuna a switch off sai ya kashe ta, sai ya sa ta a durowa a ɗakin matarsa, sai ya tafi masallaci yi sallarsa lafiya kalau. Duk wanda ya kira shi, na kira ban same ka ba, sai ka ce sallah nake yi, in kuma da wata magana a yi miji shi kenan. Amma ba ma iyawa, da asuba mutum zai zo yana yin sallah wai sai ya buɗe wayarsa asuba fa, wai kada yi missing call. Kana sallah da asuba sai ka ji ana ringtone, an kira wani karfe 5. Me zai baka? Mutuwa zai gaya maka? Haba jama'a, haba jama'a. Hudubar juma'a fa ana yi, mutum zai bar wayarsa a kunne, sata sai sata irin silence din sai bata a gabansa. Duk kiran da aka yi yana duba, wani ya kira ni, wani ya kira ni, zan bi kira. Ka kare rayuwarka akan bin kira. Lakin wannan yake ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam, yace Allah ya kara wa malamin mu imani, ya bashi gidan aljanna, amin. Yace malam, idan ana kiran sallah an ce hayya an ce as-salatu khairun minan nawmi, me ake cewa? Mimita ake. Illa dan yace as-salatu khairun minan nawmi, kai ma sai ka bada. Wannan yace assalamu alaikum, ina buƙatar addu'a kada ta yan uwa na wannan majalisi gaba ɗaya, ɗalibai da ilimi. Na bar wajen aiki na saboda mai gidanmu baya biyan mu kuɗi, so a taimaka mana da addu'a, Allah ya kawo mana canji. Wani ya gudu ya bar wajen aikinsa ba a biya. Gaskiyarka, wanda ya je ya zauna gurin da ba a biya ya canja wuri, tunda dai ba rubuta aka kai bawansa bane ba. Yanzu kun ga da akwai gwamnati da za ta bi hakkin mutane, da za ta kula da hakkin talaka. Da yawa muna da labarin ma'aikatu da yawa da suke tauye wa ma'aikata aikin hakkinsu, ba sa biyan su. To Allah sa ita ma gwamnatin tana biya. Har zan yi wa'azi mai tsawo akan wannan, sai na tuno da wani abu, wance bari na yi shiru. To waɗanda za su je su kama wanda ya tauye maka hakkin, wanda za su je su kama wanda ya tauye maka hakkin ka bai biya ka albashin ka ba, shi ma ana bin sa albashin wata 6 bai biya ba. To yaya zai? Yanzu hatta manya-manyan ma'aikatu wallahi sai ga ba biya su albashi ba, har wajen 7 ga wata. Wa yake magana ƙananan ma'aikatu? Akwai waɗanda daman bashi ma suke bi. Wani ya gaya mun a wata jiha, ya kira ni a waya, ya ce malam wallahi yau watan mu 3 cir, ko haƙuri gwamnan mu bai sa a bamu ba, wallahi bai biya ba. Mun ci bashi masu shagunan unguwar mu har in mun zo rufewa suke kawai. Yace kuma kullum sai mun je aiki. Wani kuma yace wallahi yau wata 6, rabin shekara wallahi ba a biya mu. Wannan fa ita ce rayuwar Najeriya. Malam, ba dole mutane wasu je su ta tsara hanya suna tafkawa mutane bindiga, suna kashe, suna karban kuɗi ba? Zalunci shine abin da muka faɗa da a karatu. Zalunci kuma ba wai ba kuɗin bane ba, akwai kuɗi a Najeriya. Wani abin ake da su, wanda ya fi kusan kuɗin ne zai karɓe su, ya je ƙara akawun ɗinsa. Wasu sun tara sun tsufa, sun tara kuɗin bai hana su ciwuka a jikinsu ba, bai hana su alamar tsufa a fuskarsu ba, kuma tara kuɗin bai ƙara musu nisan kwana a duniya ba, amma har yanzu suna hankoran hakkin talaka. Dama suke so su samu hakkin talaka su cinye. To wannan shine fa halin da ake ciki. Kayi aikin ba wai baka yi aikin ba, an ki a biya ka. Kayi kwangilar, kayi an duba, an yi inspecting, an yi grading, an yi komai, an ki a biya, ba uzuri, ba za a baka uzuri ba. Yaushe za a biya? Ba rana. Ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri, ka nemi wata hanya. Shi yasa na sha faɗa ɗan uwa, duk wanda yake aikin albashi wallahi tallahi kare dogara da shi. Kuma kada wani ɗalibi ko mai karatu a jami'a ko na waye ta burin wai bari in na gama zan yi aikin gwamnati. Aikin gwamnati ka ɗauke shi ba shine ainihi ba. Fara tunani ya za ka yi sana'a. Aiki nawa ake baya biyan bukata, sai baƙin ciki. To ko kana yin aikin gwamnati, to ka nemi wani abu a gefe kana haɗawa da shi.
dole mu nemi sana'a, kar mu zauna haka. Dole mu nemi abin da za mu dogara da shi a gefe, ko an bada albashi ko ba a bada albashi ba za mu rayu. Sana'a akwai albarka, ka zauna ka kasa ka jira akwai albarka. So ku mu daina dogaro da zuwa ofis kawai. In an dawo ofis a yi tunanin me ya kamata a yi. Ba dan kai nake ji ba wannan, saboda wannan yan ƙananan yaran da suke tasowa. Ba kai nake ji ba wannan tarin matan da ka tara. Ba kai nake ji ba wannan tsohuwar taka da take zaune tana baba a dawo lafiya Allah ya albarka. Dan su akwai wanda da yawa zai je aiki ne nemi kuɗi don ya taimaki wasu ne. In dan takaran kansa ne zai iya kwanciya ko da zage-zage zai ci da kansa. To amma muna da nauyi, muna da 'ya'ya masu zuwa makaranta suna buƙatar kuɗi, 'yan mata suna buƙatar mu aurar da su, jikoki suna buƙatar kaza, mu ma muna buƙatar kaza. Al'amura suna canjawa a rayuwa, abinda bai kai ya kawo ba yana zuwa gagare ka. Dole ka yi tunani da kwakwalwarka ya za ka samu hanyar da za ka dogara da shi. In ka daina aiki kai ritaya baka aikin gwamnati, me za ka yi? Dole ka rayu, Allah ya baka nisan kwana, kuma dole ka nemi abin da za ka rike kanka. Kar ka taba zamanin za ka je ka zauna a masallaci kai ta salati kuɗi ya zo, sai ka yi motsi. To shi sa Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu ƙarfi, Allah ya ba mu kaza, Allah ya ba mu kaza. Yana da kyau mu yi amfani da damar da muka samu, musamman mu da muke zaune a Kano garin neman kuɗi. Tabbi kana zaune a Kano ka bari baka da kuɗi? Ai ba daidai bane ko malam? Kuskure ne. Nan fa garin fa nan ake cincirindo da ko ina a Najeriya a zo Kano don a samu kuɗi. Mutane nawa suka baro garurukan suka zo Kano suka yi kuɗi? Yaya kana zaune ɗan Kano baka da kuɗi? Ga kasuwanni a Kano iya ganin ka. Komai fa a Kano sayarwa ake. Na zo wucewa ta wani guri sai na ga ina irin robobin nan, robar faro, robar lemo, robar mai, an tara su an kasa an tsare ana ta irga kuɗi. Ce ka wani abu sai Kano. Na zo wucewa ta wata bola sai na ga wani yana ta bi da tsinke yana ta ɗebe ledoji, leda fiwa wata, leda biredi ne, leda shi kawai ledoji yake ɗeba. Me ake yace kuɗi. Na zo wucewa ta wani guri sai na ga robobi, duk wata roba sai ya ɗauke ta. Na zo wucewa ta wani guri sai na ga bolar ma gaba ɗaya tace ta ake, ana tace ta ƙasar cikin da dattin cikin ana zubawa a buhuna ana sayarwa. Wani abu sai Kano, duk abin da ka zo za ka samu kuɗi akan Kano insha Allah. Na'am, Allah ba da kuɗi. Samari ku tashi ku miƙe, kar ku yadda ku gaji kaskanci da wulaƙanci. Ku fita a je a nema, a fafata. Yawwa, in gari yayi zafi ba a samu ba a shiga daji, akwai aikin kuɗi a daji. Wani yana da gonan masara yana neman katti masu girbewa, ka ce alhaji nawa za ka ba a sare mai ita, daga nan zuwa azhar za mu kwantar da ita. Ya biya ka buge kawai, ya biya ka, ga exercise kayi gumi, ga kuma kuɗi aljihu. Ba ka tsaya kana saka manya-manyan wanduna ba ko kobo a ciki. Wannan ba Allah ya ce da Allah malam muna neman ka gaya wa ɗalibanka a mana addu'a. Ya ce Allah ƙara mana ƙarfin jari. Kaga abin da nake faɗa ko? Ya ce jarinsa ya yi ko ya karye ne ma ko me? Ga naira 100 ya bayar. Ina jin da ɗan uwansa ya turo a wanke ɗakin masallaci. Allah ya saka masa alkhairi. Ya Allah ka karfafa mu, dukkan mu nan muna buƙatar jari sosai. Duk hanya in kaga zaka samu kuɗi malam ka je kai halal kai. Wallahi malam a wani kaya ne ake sayowa a wani gari, ka saya ka kawo, ka sa a kai ma a sayar maka ci riba. Dabbobi ne ake saya a daure, in sun dan girma ana samun alheri sai haka daure. Wata harka ce kaga abokinka yana yin harkar kasuwa bai da karfin jari, kana da wasu kuɗi a ajiye, daidaita da shi ka ce wani barin baka 200 ka dan juya mana mu gani daga nan zuwa wata 6 bayar. Wata gona ne kaga tana bukata a gyara ta, ka je ka gyara ka shuka ka bar wa Allah ka ga me za ka samu. Wallahi malam a noma kadai daidaikun mu talakawa in ka samu gona mai kyau ka je ka noma ta ishe ka ka noma abin da za ka ci a gidanka shekara guda. Sai ka noma masarar da in ka zo ka ajiye ta sai dai duk wata sati 2 ana barzawa ana ci. Wallahi alazim sai ka shekara cur kana cin kayarka, ba ruwanka da awo, ba abin da ya saura maka sai na cefa ne.
yanzu ga wuraren noma na shinkafa din nan Allah ya taimake ka, shinkafa dan kwano kaza ne, rabin buhu ne zaka zuba, sai ka ɗebi buhuna a zo har gida ana cewa ga kuɗin. Ta ishe ka kai injunan ɓarje shinkafa a unguwa a ɓarje ma ka kafe buhunka mai 40, matanka suna ɗaukawa ana dafawa, ka huta da wulaƙanci. Dawa, ga filin noman dawa nan a ƙauyuka malam, dawa abinci ne mai kyau, ga ba wahala da yawa, ka shuka ka bita da taki a nome a yi ban ƙasa, ka zauna a jira kaka tana yi, ka girbe ka ɗebo buhu 50 buhu kaza ka zube su ka kai rabi kasuwa ka ajiye saura, ka ɓarza ka sa a yi ma niƙa na fulawa, ka ce wa yara gashi nan su ta ɗiba. Yaron da yake cin dawa wallahi ya fi ƙarfin yaran unguwarsu, wallahi ka gwada. In dai yayanka suna cin dawa to wallahi ba za a yi kokawa aka da su ba. Amma duk yayanku ba su da ƙarfi saboda waccan taliyar suke ci, kada masu taliyar su ji su kama ni. Kullun ita ne, in za a tafi makaranta ita ne, in an dawo ma ita ne, mai gida ma in yi burok sai ce dafa mun wancan abu. Shi yasa gaba ɗaya ba ku dafawa, kaga mutum kaya guda lakakab yanda ka san koko ne a leda, saboda wannan abu da yake ce ta kumbura shi bai da ƙarfi. Ko masallaci ku zo ɗaukan takalmi kana tura zai ga kai haka ture ni ya faɗi, to baya cin abinci mai gina jiki malam, a kumbure yake kawai. Wallahi tallahi kuwa babu, sai gumi kawai mutum zai, saboda duk kitse ne a jikinsa. Amma malam ka samu dawa mai kyau a ɓarza ta, a niƙa ta, ta niƙu sosai, a maka tuwo mai kyau. Ko yanzu a sahur a buɗe baki na tuwon dawa na ci lafiyayye a gurin nan, shi yasa ka ji karatun yau na daban ne wallahi. Malam Usman ba haka bane, ina yake ba tuwon dawa, ina malam Kirma ya tashi, malam ma shaida ne ko. Tuwon dawa muka ci lafiyayye yanzu nan, kar ku gani da wannan gilas din dawa ce a cikin nan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.